Gwamnatin jihar Kano ta musanta cewa ta ƙwace tashar mota ta Rijiyar Zaki. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Saɓanin jita-jita da ake ta yaɗawa na cewa gwamnatin jihar Kano ta yanka filin ajiye motoci na Rijiyar Zaki. Muna so mu ƙaryata wannan jita-jita mu ja kunnen jama'a cewa lamarin ba shi da tushe balle makama, a cewar sanarwar. A wata sanarwar da Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fitar, ta bayyana cewa masu yin barna na ƙoƙarin kawo gwamnatin jihar Kano cikin rigimar da bata dace ba domin kawar da hankalinta daga irin nasarorin da aka samu kawo yanzu. Ya ƙara da cewa gaskiyar magana ita ce wani yanki na kasuwanci da ya karkata kusan shekaru 20 da suka gabata a kusa da Rijiyar Zaki Ɗorayi Babba da aka ware wa ɗaiɗaikun mutane. An rawaito cewa ya haifar da tashin hankali a yankin, wanda ya haifar da ƙaruwar ayyukan aikata laifuka. Masu raya yankin, waɗanda akasari masu zaman kansu ne, suka buƙaci a sauya musu manufarsu daga kasuwanci zuwa wuraren zama domin gaggauta bunƙasar filin da ke kusa da unguwar da ke kan iyaka da Ɗorayi Babba da Rijiyar Zaki a kan titin Gwarzo a cikin birnin Kano. Ɓangaren kasuwanci da ke neman sauya shekar da gwamnatin jihar Kano bata bayar ba har yanzu bai haɗa da tashar mota ta Rijiyar Zaki ba. Gwamnati za ta samar da dukkan bayanai game da shawarar da ta yanke kan buƙatar da masu mallakar kadarorin suka shigar don sauya manufar yankin. An umarci hukumar tsare-tsare da ci gaban birane ta jihar Kano (KANUFDA) da ta duba yiwuwar ko akasin haka, kamar yadda dokar da ta kafa hukumar ta tanada. Don haka suna ƙara kira ga jama'a da su yi watsi da duk wani bayani da ya shafi rabon duk wani fili na jama'a ga wani mutum ko ƙungiya, domin gwamnati ta ƙudiri aniyar kare wuraren taruwar jama'a domin amfanin al'ummarta da mazauna jihar. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da